suke amfani da shi, wannan Qur'ani wanda musulmi suke amfani da shi, abinda a cikin shi ayoyi ne guda 6,636 bisa ga faɗarsu, kamar yadda shi wannan malami ya faɗa. Idan ka duba har yanzu akwai ragowar ayoyi 10,364 waɗanda babu labarinsu, babu magana a kansu. Mai wannan yake nuna maka? Suna cewa wai Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, kamar yadda Qur'ani yake cewa mu muka saukar da wannan magana ta Allah kuma mu ne zamu kiyaye ta, babu wanda isa ya bata ta. Wannan gaskiya ne, maganar Allah mutum ba zai iya bata ta ba. To amma gashi waɗanda suka rubuta Qur'ani bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun rubuta iya ayoyin da suka ga dama su rubuta. Sauran ina suke, ina aka kai su? Shine abinda kowane mai tambaya yake so ya sani. ‘Yan uwa, kukan ce an ɓata littafin Bible, arna sun ɓata littafin Bible, littafin Annabi Isa an ɓata shi da sauransu, an ɓata littafin Attaura ta Annabi Musa, littafin Zabura an ɓata shi da sauran littattafan annabawa. Ba ku bincike akan naku ne? Wanda yake saman kashi shine zai dariyar mai tusa. ‘Yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, aiki gare ku, aiki ja gare ku, musamman ku ahlus sunna. To, Muhammad sunanka ko? Wato ina so in ma wani tsokaci, gaskiya ya kamata ka tsaya ka yi nazari, ka yi tunani. Kuma in za ka yi magana ka rika tantancewa. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari Qur'anin nan ba wanda zai canza shi, kuma ba a canza shi ba, kuma har yanzu yana nan yadda yake. Domin a cikin Alƙur'ani in ka yi karatun Qur'ani din dama na ji kaman kai musulmi ne, amma daga ba kuma ka koma kiristanci. Wannan ba zan ga laifinka ba, sakamakon inda ka sha addini din ne naka ta hanyar da bata dace ba. Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yana cewa ma nansak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk wata aya da kaga Allah subhanahu wataala ya goge ko ya shafe ta a cikin Alƙur'anin nan, to sai ya kawo wata kwatankwacin wannan ayar ko kuma wacce ta fita. Da haka saboda haka Allah ya alƙawari inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ba ta yadda za a yi ƙarya ta zo gaban shi ko bayan shi ko cikin shi, babu, ba zai taɓa ba, ko wani ya canza shi ko wani a makamancin wannan haka ne tabbas. To amma ka san inda ka samu matsala tun farko ma yasa ka bar addinin musulunci, saboda ka sha ba inda ya kamata ba. Masu ce ma din wai Alƙur'ani akwai ayoyin da ba a rubuta ba, ba su bi abin da manzon Allah ya ce bane. Sun samu damuwa tunda manzon Allah ya wafati, suka ce su bari su kama Qur'ani kawai, su wato ba za su bi abin da umarnin manzon Allah ba, suka kama wata hauragiya ta daban. To dole ne samu tsaltsalu irin wa'annan su kirkiro hadisi na ƙarya, shi kanshi cewa suka yi manzon Allah ma wai bai iya rubuta, bai iya karatu ba. Wa'annan mutanen da ka dauki addinin ka a wurin su, har ka bari ko ka tashi ka tsinci kanka a cikin wannan irin wannan aqidar nasu, ka fahimci gaskiya ba gaskiya suke ba, kawai hauragiya suke, ka bari. Su ne suke cewa iyayen manzon Allah suna wuta, fiyayyen halitta wanda ya kawo shari'a duniya da lahira, wanda sakamakonsa alherin duniya da lahira shine, amma iyayensa suna wuta, wa yazibillah. To anan ne fa ka sha karatu, anan ne fa ka taso fa. To ta za ka san addinin musulunci na gaskiya? Idan za ka yi irin wayannan maganganu, za ka shiga Qur'ani ka yi magana, to ka tsaya ka yi tunani, ka yi nazari. In kana so ka je ka bi abinda manzon Allah ya ce, waɗanda suka yi riko da abinda manzon Allah ya ce, ba waɗanda suka yi riko da abinda ra'ayinsu ya ce ba. Hadisan da suka ruwaito da daman gaske mutane da yawa ba ire-iren ka sun bar musuluncin nan. Kuma wallahi duk mai girman hankalinsa wallahi zai bar wannan musuluncin, dole ne, inda yana da hankali ya sa abin da yake, wallahi ba zai bi wannan musuluncin ba. Iyayen annabin suna wuta, kuma Qur'anin da kake magana su lalle sun yi maganganu da damun gaske, wai akwai ayoyin da waye ba a sa su ba ai waye ba, kuma su zo suna karanta mabiya na bin su. To dole ne mutum in yana da hankali ya tunani, yayi nazari, zai gano wa'annan mutanen shirme ne, sun daddama mutane lissafi, dole ma ya bar addini. Da yawan gaske in ka ji maganan da za a faɗa akan fiyayen halitta, kai kanka kai ka san kare ba za a bashi ci ba, suna aiwatarwa. So daga ciki dalilin da yasa akwai malaman daga cikin sunna din sun fahimci gaskiya, kuma in suka fito za su ci su gyara gaskiya, sai a kama su a kashe su ko a daure su. Ga babban misali ne Sheikh Abdul Jabbar, zai zama misali a gare ka. To Malam Muhammad, ina da bisa girmamawa, ina ɗaya daga cikin masu bibiyar ka. Wato gaskiya ka ɗan rika kula da kyau, ka san ina ne manzon Allah ya ce ayi akabi. Ka je ka duba waɗanda suke rike da abin da manzon Allah ya ce, shin kaga suna da wannan irin tanakuli din? Tifka da warwara?
a ce iyayen manzon Allah wa yazi billahi wanda ya kawo addinin gabaki ɗaya suna wuta, a ce Qur'ani da saura ayi waye amma sun iya su faɗi abu su ce ma su suka rubuto su a killata tafansu, in ka karanta su ce kai ne. Ai maganan Qur'anin ma wai an samu tarif cewa suke yan shi'a ne, ya zubillah. Haka wai to iyayen annabi na wuta kan ba su isa su ce yan shi'a bane, duk da wa'annan abubuwa da suke cewa matar manzon Allah fiye halitta ummul mu'minin Aisha ta yi zina, ya zubillah, duka a cikin littattafan su ne. Kai in abubuwan ma ba zan iya faɗan su ba ana. Idan zaka bi irin wa'annan mutanen to zaka samu kwama cala da kuma wallahi duk mai girmama hankalinsa, wallahi tallahi in dai ya tsaya ya nazari, wallahi ya bi wannan addinin da yake da irin wannan abun, wallahi barinsa shi ya fi masa alkhairi, domin akwai matsaltsalu jiya. To Malam Muhammad, ka yi haƙuri bisa girmamawa, ka yi nazari. Idan za ka yi magana akan alkur'ani ya haɗa kowa da kowa, to ka yi tunani a kai sosai, ka yi nazari, ka yi karatu mai zurfi, kar ka faɗaɗa kawai. Lalle Allah alƙawari ba za a canza shi ba, sakamakon ce wanda suka yi wai manzon Allah bai iya rubutu ba, alhali su a gurin su kenan manzon Allah shi ya rubuta Qur'ani da kansa da hannunsa da komai, amma su suna gaya mutanen su kuma sun bi su haka. Wasu ne suka rubuta daga baya suka yi kaza da kaza, bai iya karatu ba, bai iya rubutu, bai yawa diddan su samu da sisa su dasa a cikin addinin musulunci, kuma sun samu wannan damar, amma yanzu daman ta kubuce musu saboda mutane yanzu suna amfani da ilimi da hankali. Har wata logic suka kirkiro mutane cewa wai shari'a sabanin hankali, wai shari'a ta saba wa hankali. Saboda haka duk abin da za a kawo ma shi, in dai za ka sa hankalinka za a gane kwama cali ne, shirme, sai a ce ma kawai kai daga kaji wannan abin ya saba ma hankali, sai a ce ai shari'a dama ta saba ma hankali, kawai sai ka bi ka tafi. So da Allah yanwa, ku ahli sunna, ku da kuke maganan wai Qur'anin nan akwai ayoyin da aka cire, akwai waye ya rubuta Qur'anin, menene wannan, ku ya kamata ku bashi amsa, kuma wallahi ba ku da amsar ta. Kawai illa ya ka mu dai abin da yasa ni na yi magana akan wannan bawon Allah saboda irin maganganun da yake yi wani lokaci na wuce gona da iri. So in za ka yi magana in jumlatan karkace wai musulmai kai tsaye kai jumla. Akwai wa'inda suka bi abin da manzon Allah ya ce kuma suna nan akai har yanzu. Akwai inda kuma suka bi ra'ayinsu, su ne suka ce su kafana kitabullah, ba za su bi maganar manzon Allah ba, Qur'anin Allah ya ishe su. Kuma da ƙarshe suka ƙirƙiro hadisan su, Qur'anin kuma bai ishe su ba a yanda suke nufi. A Qur'anin ma zai faɗi abun ma sai su kauce. Akwai ayoyi da daman gaske da suke magana ga abin da Allah da manzonsa ya ce, gashi kai tsaye Qur'anin bai goge ba, amma ra'ayin suke bi, sun bar wannan Qur'ani, kuma sai su ce masu ne suke bi kitabu sunna. So in za ka yi magana ka rika tantancewa, kuma wallahi duk ka karbi musulunci ka a gurin kowaye ko wurin su ka karbi musulunci, amma sanin addinin musulunci ka karba wurin su, don wallahi ko ka karba kai zurfi, inda kana girgama ma ilimin ka da hankalinka, wallahi zaka bar shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ba karamin bulo bane ga masu ikirarin su ahlus sunna wal jama'a kitabu sunna, sai mu ga yadda za ku bashi amsa.